kai ne. Baba Aluwa Magu sarkin yamma, mu Sokoto kai ne muke so har gobe. Baba Aluwa Magu sarkin yamma, mu Sokoto kai ne muke so har gobe. Sarkin yamman Sokoto na da kaiwa mako, na siyasa na gari kai ne mutumin farko, kuma kowa ya sani lungu da sako. In alunar mulki tamkar mu ne muke. Allah ya ƙara ma girman kujera, na fi son kullum alokai nasara, kuma komai kace sai mun saurara. Mun san lafazinka na kore bakin ciki. Duk wani dan siyasa alo ya fi shi, fanni na taimako wai na tamkar shi.